Alhamdulillahi rabbil alamin. Fadan mai martaba Emiyan Shinkafi Alhaji Makwashe Isa da masu yi ma masarautar fatan alkhairi da zuri'ar gidan Alhaji Rabu Umani Shinkafi duk suna farin cikin gayyatar ƴan uwa masoya da abokanan arziki zuwa wajen gagarumin nadin sarautar Alhaji Rabu Umani Shinkafi a matsayin marafan Shinkafi wanda za a yi a fadar mai martaba Emiyan Shinkafi a ranar Asabar 1 ga watan 7 shekara ta 2017 lokaci da misalin karfe 11:30 na safe. Haka kuma duk a ranar ta Asabar a madadin iyalan gidan Malam Moyo Mai Goro Maberaya da na Alhaji Rabu Umani Shinkafi marafan Shinkafi suke gayyatar dukkanin ilahirin al'umma zuwa wajen gagarumin ɗauran auren ƴaƴansu Yasir Moyo Shinkafi Yariman Maberaya da amaryar Sagimbiya Zainab Rabi'u Shinkafi marafan Shinkafi wanda za a yi a gidan Alhaji Abubakar Makwashe Mai Dussa sabon garin Shinkafi hannun riga da bafara filin station a garin na Shinkafi a ranar Asabar 1 ga watan 7 shekara ta 2017 da misalin karfe 2:30 na rana. Allah ya bada ikon halarta amin. Sanarwa daga Alhaji Nasiru Abubakar Milu. Alhamdulillah.